Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kawai wani ɗan banza ne wallahi na fara bacci na ya zo ya takura mini. Kai. Dan Fulani. Na sa TV ban ci tuwo ba. Gani ga jama'a na. Ga shi shan kuwa amma ni din zan bar ku shiga. Amma duk abun da mun samu za mu raba daidai. Karkara mu na ne. To shikenan to. To mu shiga. Ka gan su nan kamar agwagi. Kan bara mu zauna a nan mu ga me zai faru da agwagan nan. Alan guro. Ya aka ne? Wallahi ne mata ku taimako muke. Sati biyu mu fito wallahi alan. Allah sarki. Yanzu ina cikin gidana. Jan ma baji karan shi ba kuma kawo. Na cikin jin hayaniya wa mai gadi. Ya aka yi mai ban ku shigo ne? Alan guro kai hakuri taimako muke ne ma. A titi ke ma na gan ku ai. A taimaka mana nan. To zan iya taimaka muku amma ni ina da policy guda daya. Okay ba masala. Sai rama mari kyau guda daya. Alhamdulillah. Allah ne ya fara. Dan maka suma ba. Ko ka mutu ba. Ni ne soho bari ni ya fara. Kai sai ha to. Saya. Sai da fara maka ba. Ai kai ne bai da lafiya cikin. Idan na mare ka. Maka suma ko ka mutu ba. Kuma ka dubi na yarda. Na yarda. Bismillah. Kuzo nan. Na ga ya muku ko zan hadi alaji mu ba wallahi.